ai ba komai ba ne ba a wajen mu duba dai da ganin yadda abin ya faru kowa ya gani. Beli ne aka sa shi amma kwandishan din ba mai cikuwa ba ne, tunda duk wanda ya haɗa kwandishan din an haɗa su da Kano state din ne still, so dole akwai abin da zai gagare mu, amma dai daga baya kuma Allah ya sa mun samu, to shi ma dai still dai ba a samu an ba da mu belin ba. To ba a komai, wannan sai dai mu yi Allah godiya. Sai dai mu yi Allah godiya. Kuma ni in mutum ma ya san menene ambition ɗina a kan rayuwata, so bai ma kamata ya tunanin hankalina ko raina zai ɓace ko hankalina ya tashi ba. Ai na san me nake yi, na san me na dosa, so duk abin da ya biyo baya kaga kuwa ya kamata in ɗauka. Wannan ba komai ba ne, kuma bai rage ni komai ba, kuma bai dawo da ni daga inda na tafi ba, kuma na san wallahi ba zai dawo da ni ba. Wannan haka Allah ya rubuta mu, kuma kowa ya ji komai. Ni na so in zaburar da matasa ne na Najeriya ma, duk abin da Allah ya rubuta ma zai same ka. Yanzu aka baka da ibtila'in ma da yake faruwa a ƙasar kaɗai da ƙasashen duniya ya isa kawai, in taho da masoya hankali wallahi ba komai, ba kuma abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta.